بنفسه إن الله لغني عن العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يوم شاشدة watan goma watan shawwal hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaqa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu dai har yanzu bai kushe ba, wato ulul himma, ahamiyatu ulul himma, wancan al-aqabatu fi ulul himma, wannan mahimmancin himma a rayuwar musulmi a takaice kenan, a ce ɗaukakar himma, mahimmancin himma a rayuwar musulmi, mahimmancin himma a rayuwar musulma, mahimmancin himma musulmai yan suka haɗu guda ɗaya. A gurguje godiya ta tabbata ga Allah. Allah mun gode maka, alladhi asama al-quluba min ad-dalalati, wanda ya kare zukata daga bata wa masalibil at-tafahati, da mashigan kaskanci. Mace a tafi abu da ke kaskantacce koma baya. To muna godiya ga Allah da ya tsare mu, ya haramta mana bin duk wata hanya ta kaskanci. Allah ya haramta. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, muna yabo a gare shi bisa duk wani alheri da fa'ala da ƙarin abubuwan da ya ƙara mana. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi ko Allah shi kadai ke ba shi da abokin tarayya a gare shi. Gamaran nufusa ya lullube zukati ba rayuka bil imani ko sa'ada. Na tabbatar shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne, kuma shi din nan zakadan Allah ne. Allah ne ya yi shi. Al-Qudwa al-Muthla shi ne fiyayyen abu koyi wajen hukunci shari'a da kuma wajen jagoranci. Annabi Muhammad ne abu koyi, abun koyin shugabanni, abin bi wajen hukunci. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya jalla tsira da aminci a gare shi da mabiyansa da sahabbansa wanda suka jagoranci al'umma zuwa ga alheri. A gurguje bayan haka, usiku wa nafsi, ina mana wasiya gaba daya ku ji tsoron Allah, mai abin da Allah ya ce, mu bar abin da Allah ya faɗa ya hana. Wannan tsoron Allah yana da martabobi da yawa, sai dai a takaice zan wuce ba muna magana da yakan tsoron Allah ba. Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, mafi cancantar jin tsoronsa. Ku dinga yin abin da Allah ya umarce ku bar abubuwan da Allah ya hana ku. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku cika face kuna mu'minai, kuna masu ba da kai ga duk abin da Allah ya faɗi. Rabbal Islamu bi hikamihi wa akamihi, musulunci ya yi reno bi hikamihi wa akamihi, can ba fa'urun bihi ala ulul himmati. Musulunci ya koyar da musulmai su himma da dokokinsa da maganganunsa da tarbiyyarsa, ya umarci ya horar da musulmai
himma. Hatta idan mutum ya zama malalaci ya fita daga tsarin karantarwar annabi Muhammad, ya fita daga tsarin karantarwar musulunci. Lalaci bai yi ba. Al-himmati wa jalalatul ihtimamati, da girman himma, dagewa, turjewa, allati taj'alu hayatal muslimi tasbu, mai mayar da rayuwar musulmi kullum tana ɗaukaka, tana faɗaɗa, tana daɗuwa, tana amfanarwa, ana girbanta. Wa ahdafahu, manufofinsa kaf tasdadu rasulan, kullum mutum na daɗa dagewa, ina daɗa girma, ina daɗa dagewa, ina daɗa ilimi, yana daɗa tsoron Allah. Ya saba da ilimi ne, a ce mutum yana daɗa ilimi, yana daɗa sanga cewa wannan ba tarbiyya ce irin ta musulunci ba. Saɓanin yadda muke gani, sai ga mutum da kafin je makaranta yana da kokari, yana zuwa sallah da wuri, yana kokarin zuwa karatu, kila in ya hau wata martaba sai a ya ja baya. Wannan ya saba abubuwan musulunci. Ya kamata mutum na daɗa ilimi, na daɗa nutsuwa, yana daɗa ilimi, yana daɗa dagewa. Wa af'alahu, ayyukansa kam in an duba na duniya, na lahira, balle na lahira, banna'atu, gina jama'a ne, gini yake, muthmiratu, ayyukansa na bayar da fa'ida. Litatamayyaza shaksiyatu, musulunci ya ba shi wannan horo saboda shaksiyar musulmi ta zama daban. Ana ce maka wannan musulmi ne, to za ka ya yi kama da musulunci. Ana ce maka wannan aiki na musulmi ne, to ya kamata aikin ya zama daban. Saboda musulmi bai san aiki ba, bai san damfara ba, bai san ya faɗi ya saba ba. A ƙa'ida da musulunci ya ba wa musulmi horo, bai san damfara ba, ya saba alƙawari. Don haka nan komai shaksiyarsa ta bambanta daban, sana'arsa ta bambanta daban. In yi ɗinki, ɗinkinsa daban ne. In yi sassaƙa, sassaƙarsa daban ce. Idan ya yi ƙira, ƙirarsa ya kamata ta zama daban. Idan ya yi noma, ya kamata a bambance wannan noma ne na musulmi, wannan noma ne ba na musulmi ba. Komai nashi gaskiya da gaskiya, komai nashi kuma amintacce ne. Kuma in ka bashi yau, shekara ta zagayo in ka zo da ya canza ya ce zaga yana haɓaka, yana ƙaruwa, yana girmama, ana daɗa girman a wanda ake, amma a ci gaba da zama nan inda yake bara da bara wancan gaba na ba bambanci. To ko da muna nan a musulmai mun saba wa karantarwar annabi Muhammad. Kuna da makaranta aji 6, ya kamata baki su zama ko da 8 a ƙara 2. Kuna da masallaci, ai bai kamata a tsaya a fahimci kaɗai ba, ya dace an kara ko da wasu 'yan azuzuwa a jiki. A masallacin ku babba ne, to ya kamata kila a ce yanzu kuna ba da kun kara wasu azuzuwa, kuna bayar da alahadi ma ya kuma ilimi ko da na firamare. Ya kamata baɗi a masallacin kun kai martaba yanzu, ai yanzu kuna ba da ilimi na sakandare. Tafiya ta yi tafiya, to kullum yaye ɗalibai kuɗi. In kun yaye su da tarbiyya, a lalata musu tarbiyya. In kun yaye su da tarbiyya, a lalata su tarbiyya. To me ya kamata a yi? Ai masu ilimin nan dubu ne, can ɗin ma ai dubu ne, ko ina ma dubu ne. Ya kamata yanzu a buɗe ko da NCE. Ana da NCE, to me ya rage jami'a? Ana da menene? Mu faro tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ana faɗaɗa, to ai ya kamata muna asibiti masallaci guda, ya kamata muna
sunan asibiti ba su asibiti da gaske. Duk abin da ake samu a asibitin nan za a iya samu, akwai tsayayyu. Ba kuɗi ne matsalar mu ba, ne kuɗi na daga cikin matsalar mu, amma bayan yanzu ne na ce ba kuɗi ne matsalar mu ba, matsalar mu ma'aikata, matsalar mu masu riƙewa. Ana samun ƴaƴa masu amana suna riƙo, to ai kuwa tun daga ƴaƴa masu riƙewa ba ci suke ba, za mu iya cewa a tara kuɗi. Muna san ruwa na da asibiti tun ana ce duk wani ciwo muna da fannin ɗin, duk wata karaya akwai masu ɗorawa. Me zai sa mutane masu haɗu sun yi asibiti haka ballantana na muna Allah? Mu wata kuɗin mutane na ne wancan ko grup ne suke, grup suka taru wannan kana shi wannan kana shi, a shekara za a yi lissafi ribar da aka samu a raba, mu ko ribar da aka samu ya ƙara jari. To ya za a yi nan ba zai haɓaka ba. Jama'a ba mu bi Allah ba ne, wallahi mu ba Allah ba amana. Kuma musuluncin nan nukaddimu rijilan wa nu'akhkhiru ukhra, dan ya kamata ana fadada. To an fadada, ana fadada tunan ayyuka ba su da iyaka. To ai gidajen gefe a sai waɗannan mu ƙara, a sai waɗannan mu ƙara, a cikin gida ma daɗa haihuwa. Cikinmu daga mai ƴaƴa goma da jikoki, wani ce maka jikin gaba ce jikoki na 30, jikoki na sun kai 40, kai kadai kwallon ba. To ai kuma sun kasu kuwa kana, to ai kuma sun kasu kuwa kana, to ai makarantun kuwa kana, wancan ma yana da haka, wancan ma yana da haka. Na san wani ninki ne, wani bai kai ba, ga ƙara aihuwa ake, ƙara aure ake, kullum za a ɗaura aure, kullum za a ɗaura aure, kafin a yi sallar gawa ta kila a ɗaura aure kaza. Kafin a kawo gawa an kawo jikiri ya kai 10. Sai da gobe to ya kamata shi kuma nan mai zama yana da hali. To amma muskilan dai babbar maganar amana rikewa ita ce babbar matsala. Nan ne in akwai amana da ya zama ceto, yanzu ya rike namu a bada kuɗi, a wani dukkan ba wani mako ta fadala mu bari haka a fara aiki. Idan muka faro aiki za ka kai mamaki ce ba masallacin jima ba a neman taimako yi ne ramu da wani na wata da mutu don kuwa akwai masu amana yana suke na yake nema. In nan ce makaranta za a yi makaranta ina wanda suka sadaukar da ransu. Muna da lakshirori waɗanda suke masu doktor da digiri, muna da masu digiri, muna da masu digiri, muna da kuma yan waɗannan farko NCE ga suna firamare mu ta miƙe, makarantar mu ɓangaren kaza yana tafiya daidai. Muna neman ƙarin azuzuwa ba ƙurewa, muna neman ƙarin azuzuwa a sakandare ba ƙurewa. To yanzu me ya rage? Muna nema to ina masu zaukar da rasu ku dinga kawo kanku ni a buɗe makarantar ga sunana kaka kuma ko yin zama ne wannan ma ga sunana ni ga abu da na karanta ga sunana ni ga abu da na karanta ga sunana ni ga abu da na karanta tun yayin da aka buɗe da ni cikin kana kallon sunaye sai isa ko ba komai sai ka dogara da Allah kuma faruwa. Duk da haka ana iya farawa ka san mutum da yawan juyewa ne. Yanzu nan ya juye in Allah da an samu guda kaza, idan guda kaza sun yi za a samu kaza za su. Sannan ba a ce ba za a bada komai ba kyauta, za a bada. Yau ka bada kuɗi a yi maka aiki mai kyau shi ma daraja ne. Amma ba musiba ka biya kuɗin ba aiki. Ka biya kuɗin a biyo da ka a dame ka da dogon surutu, kabli da baɗi kaza ya sa kai da kallo kai kasan karya ne ba a yi ba. To don haka nan ya kamata tunani ko musulmai mu daina tunani haka ya ishe mu bai ishe mu ba. Mu daina tunanin mun kai karshe wani na iya zama to me ba mu da shi kullum kana mana alkabari wa abu kaza ba ina yake ne muke da shi. Duk abun da muke da shi daga kan akallon shi ne da zaka horo ko ne ƙarya ce shi. Ƙarya muke wa duniya, ƙarya muke tunan ba wani abu kirki da muka yi. Amma matsala ne babban matsala ne dai ko kana ma'aikata. Ba mu da ma'aikata, ba mu da wasu abubuwa. Menene kuma mutum gaskiya ni da gwamnati ba a ce ka tara kuɗi a tara kuɗi ka ga sun tafi haba an mantura gobe an sake
abinda aka je ya aka shi ba zai rike kansa ba, tun da ba zai rike kansa ba babu kara ba da fadala ya rike kansa ya haɓaka. Ba iya nan muke neman, muna neman ƙari ma keke muke nema. Tun muna tunanin na anguwa mu fara tunani ai kusan ma gari ma za su iya amfana da shi, har illa masha Allah ya na za mu tsaya. Surutu ba zai kai mu ba, a tsaya a yaki. Don haka nan a takaice ne ya kamata mu shaksiyar musulmi a ganshi kullum burin gini, haɓakawa, ba faci ba, ba fariga ba, ba wai gida ba, gidanka ne, abun hawa naka ne, rigar kai ke sa kayanka, al'umma su ne za su fa'idanta masu tasowa. Menene amfanin ka fa'idanta? Rigar ka ne ka taka ce, gidan ka gina kai ke kwana a ciki, mota kai za ka hau motar ka. To menene ake bi da wanda al'umma za ta fa'idanta? Su ma su rayu, su ma su warware, inda rabo mai rabo ya warware. Wai wajibuha bil amalin jihadi, mutum ya turfafi wannan rayuwa da aiki tukur wata musharraki da kwaɗayin faɗaɗa, haɓaka, girmama. Alladhi yunmil umra bil bina, wanda zai haɓaka rayuwa da gini wal injazi wal adha. Da dama mutane sun ana magana ce ina zuhudu da gine-gine, ina zuhudu ba gine-gine. In ba ku gine-gine cinyewa kuke, in ku ba kwaci za a ga gine-gine. Ko sun tara sun cinye ne, kaga ba gini. Amma wannan sun tara me za su yi da kuɗin? Sai me? Ba sai gini ba. Mu gina makarantu, mu gina masallatai, mu gina kaza, ya kamata duk ginin mai zama ɗan gine ne. Makiya Allah kullum masu wancan mummunan tunani a raba wa mutane kudin ba zai yi ba. Tun da dai gudun duniya muke to mu tara mu gina. A wannan gine kuma fatan Allah ya karba, ma ci gajiyan gine-ginen mu a lahira. Ai ba gidajen mu muke ginawa ba, makarantu muke ginawa, manya-manya so samu ne, masallatai muke so a gina na ku zo ku gani. Ba na fariya ba a samu ɗan masallaci ko tantance a dinka samu sa zinari. Masallacin da za mu samu a gina mana maza da mata su bauta wa Allah. Ga yankin mata bayan su daban, ɓangaren su daban, nan ɓangaren maza bayan su daban, ɓangaren su daban. Waɗannan ba za su cakuɗa da waɗannan ba. Ainihin shi muke mata a ce an samu a kowace anguwa. Ta inda za mu samu tarbiyya ta meku duk karatun da za a yi da ake badarwa a masallaci a baya. In kun ce mata ka za su zama masallaci ba mai sai su ke zuwa karatun boko. Ba kullum suna kan hanyar zama karatun boko, kullum suna nan hanyar kasuwa. Su wannan masu zuwa karatun boko kahirai ne, ba kahirai ne ba, musulmai ne. Amma za ta je makaranta har ka same ta a kaso. Ta tafi jami'a ko ta tafi waccan makarantar ta NCE ta hanyar Kano din me ya zuwa ta ba? To tana can daga nan tunu ba za ta je can, ta je karatu amma ba su lacin ba za su je sallah. Ga sunan a lokacin gwamnati suna aikin gwamnati, ga hajiya wacce, ga wani lokaci ma taron gwamnati mata za a turu. To amma sai ka ji mutane na cewa wasu masu wadata ai mace ta yi sallah a gida ya gida da ta yi sallah a masallaci. Gaskiya ne, to ku hana su zuwa waɗannan ayyuka. Ko ya akai sun je suna aikin lokacin har shara suke a kan titi. Sai ka gab da hijabi da niqabi suna shara a kan titi. Albashi. To ni ina san wannan inda matsala take, an dai ban musulunci ko ba bari ba. Ni da bar musulunci shi ne kai abin da ne laifi masu karanta ba. Tunda mutane ba su mata cewa aka ce Abdullahi ibn Mubarak yana cewa fa hal afsada dinu illa al-muluk wa ahbaru su'in wa rubaruha. Ba wanda ya bata addini irin gwamnatoci da mugayen malaman da suke tare da su.
ba su faɗa musu gaskiya da masu bautar ƙarya ga abin da ya kamata a yi ba su suka wanda zaki saboda kana mutum da wannan munafukai komai kuma addini yana zaune cikin bai motsi komai na addini bai motsi yan kasuwa mata suke cewa a kasuwa mata sun fi yawa mun yi amsa an nuna wasu sun fi yawa a kasuwa to me yasa wani ya ce ba masallatan da kan mata su dinga zuwa sallah su dinga samun a ba da tarbiyya da ita ba da za a ce masu zuwa kasuwa na duk kafirai ne ba za a ce masu zuwa makarantu na duk kafirai ne ba za a ce masu zuwa aikin gwamnati na duk kafirai ne ba sai sallah sai karatun addini ko kaka dole ne a tsaya a yi wani yau muna son mu ga irin wannan ci gaba ana haɓaka to nan ne ta inda za ka kamar yadda ake jin hudubar nan a taru a yi ta su ji ta gaba daya kuma ba dole ne a masallaci ne musu su to can gefe shin suna ji ko ba sa ke da dama an tambayi wannan su to masallacin mata ne su to ma wannan da zuwa rince tun da al'ada nan ne masallacin mata sai mu tura su can su ta ihon da su da yayan su bai ta masifa su bai ta menene ba su san me muke ba mu ba mu san me suke ba amma ko yanzu ga mu ga su wacce duk ta waje ta tsira da waje ke tashi ta kwashe yaki bai kamata ki ebo yaya ke zo ke ga su ce mana ka tsari da masallaci ba sai sun yi wa su muna kallon babu wanda zai bari ne ba ina yi wannan hukumar da ka tsare ta sai sun bari ta sannan zan ɗora akwai masu ganewa akwai masu ji akwai wanda ba su sani ba kamar yadda cikin ba akwai masu ganewa ko wanda ba san inda aka sa kai ba sai dai ita zama har ya gaji wai me ake so a ce ni a ita gwargwaro ko ba san me ake nufi ba me kuke so me yake so a yi to da abin da muke so a yi muna son mu yi yunkuri mu dinga samun canji a ɓangaren addinin mu mutum na rusa gidansa ya yi dogon gini kuma mu rusa masallaci ya yi dogon gini dan protest da guda ɗaya gina zai ga ya sai nan ya sai nan ya sai nan ya hada ya baje su gaba ɗaya yanzu mun yi iyali da yawa to ai ko mu ne masallaci muka yi iyali da yawa sadda muka yi ba da yawa to ai ko mu fara fasa masallaci mu ƙara shi dole a kwana a tashi ta zai kada wannan ya'ya da ai zama ke sai addini in ko ba mu gamsu a nan ba mu cika wato ba sa addini sun bar addini sun tafi wata kuwa duniya ba tare muke da su ba mun haifa wa duniya ta bashi mu ko muna nan anan هذه السمات وين السقوبي لا تتغير والنسقوبي نهيبا siffofin himma kullum sai mun samu canji kullum muna bukatan ganin gaba muna ci gaba a yawa muna ci gaba a gine-gine muna ci gaba a bangaren ibada muna ci gaba a bangaren kaza muna daɗa wayewa akan harkar addini muna ƙara ilimi so ake waɗannan haka siffar musulmi yake kullum gaba da ce la ta tazayyaru bi tagayyurin azmirati ko zamani ya zo ba zai canza mana gida ba muna nan akan bakanmu na gina addinin mu masu duniya gina duniya mu kuma abin da muka zama mu gina addinin mu wal usul wala yahidul muslimu anha duk inda musulmin kirki ke bai canzawa daga nan burinsa addininsa burinsa al'umman annabi muhammad burinsa makoman waɗannan yaya da muke ta hayayyafa makoman su mu haɗa su da addini mu sauka su da addini yadda muke dina su zo su yi ninkin namu yadda aka bar mana addini aka koya mana muka ji muka rike muke jin zaƙinsa yanzu muna yi to muna so na bayan ma mu cusa musu daɗin addini ne ba za mu cusa musu kuɗi ba mu cusa musu mulki mu cusa musu tafi siyasa mu cusa musu tafi kaza ba ya zai mana addini mu za mu yawo to muna son ƴaƴan mu su taso su san wannan addini su yi kishinsa su faɗaɗa shi su kai shi inda bai je ba kai a junansu masu sanar da junansu mahimma ta nawa a tilwasa duk yadda hanyoyi suka canza
muna nan akan addinin wa talafat takamiyatul asr yadda fannoni na zamani suka canza, ci gaban zamani ta canza, to dole ci gaban addini ita ma ta haɓaka ta ninku, ba wai a yi gaba a dinga rage wasu abu addini, a rage kaza a cire kaza kaza, amma ai nazari ake ilimi kaza a cire shi, ilimi kaza cikin ce an yi muna nan muna ji a cire ilimi kaza a cire ilimi kaza wanda yanzu ake yayinsa a duniya ce gaba da ake nema ce maka a ƙasa kaza an cire ilimi kaza an cire ilimi kaza, idan ba zai ciro ba gaba ɗaya sai a ce to a ware su a cusa su a can wani bangare, ku tafi kuma masu addini ga sunan wurin mutum wurin ba kuɗi, kowa in ya leƙa ba kuɗi shi nan, wancan ma ya karatu ya leƙa can wurin ba kuɗi shi nan, me ya karshen wannan wurin me mutuwa rushewa tunda ba a yayinsa don dan a kashe ne gaba ɗaya na gari, in aka kashe za a janyo rikici, to shi kenan ku tafi ga sunan wurin ga ma'aikatar ku koma can gefe ku taro ku ci karanku da babbaka, to amma ba ku ya sa kuma duniyar kuɗi a yawa, da ya kamata masu hankalin al'umma su tsaya maganan ba fa za a cire mana kaza mu gyare ba fa za a cire mana kaza, mu addinin nan sau al-islamu kullun la yatajazzabu, idan za ka yi musulunci duka za ka yi shi bai ɗanuwa, duka abu musulunci dole ne shi. Umaru ɗan Abdul Aziz babban halifan nan Allah ji shi yace Allah ya bani irin wani rai mai ƙaimi, shi da kansa ke ba da labari, yace Allah ya bashi wani rai mai ƙaimi, bai taɓa samun wani abu, tun da ba muna magana ulul himma ba ne, mana magana himma, shi ke ce Allah ya bashi wata rai mai ƙaimi, in yi kwaɗayin abu dan take in ya same shi zai nemi wanda ya shi. Ina cewa ma nalat shay'an raina kenan illa ishtahat ma huwa khairun min. Ya dauko tarihin rayuwarsa yace ishtahatul imara, na yi sha'awar shugabanci, asalin amiru shugaban jiha, ya yi sha'awar shugabancin jiha, kwatsam kuwa sai Allah ya dora shi ya rike jihar da tafi kowace jiha a cikin musulunci, ya rike Madina. Falamma niltu ishtahatul khilafa, da na samu wannan sai na ina sha'awan halifanci, ina so in zauna kujerar manzon Allah. Ya tsaya nan, ka san ka samu kujerar manzon Allah, ya fafata ije falamma niltuha, da na same ta ai ka ga na samu abin da yake nema, kai ce ishtahaitu ma huwa khairun min, sai na nemi me fi kujerar manzon Allah, ana ba wai sai aljanna. Lokacin da ya hau halifanci ga lokacin nan ne sai dai ya zama mai gudu, sai dai mutu da koyewa, dan masu arziki ne, dan halifofi ne, amma ya sai tun da ya hau sai daga yau ba zan ƙara koran bulan a kan bulan ba, ko bai shiga gidan gwamnati ba, a gidan su na gado ya ba, gidan baban shi ya zauna, tun da akwai gidan gwamnati bai shiga ba, har katangarsa ta rushe, katanga wannan ke ta rushe, wani dan ya zo ya kalla irin dangin nan kawai ya yi kwakwa kasa ya sa aka tada katanga, ya dawo daga yake daga katanga, cewa da wannan ake aka ce wani ce baro da shi ya sa ka kwashi kuɗi, ba na ce ba zan ƙara kaurin bulok akan bulok ba, a yanzu ni aljanna nake nema. To ka san ku mai himma a burinsa ba zai kare ba sai dai ya shiga aljanna, shi ne ƙwararra abu da ke hali. Ishtahaitu janna wa arju an analaha, wannan fata an same ta, to ya Allah ba ka wannan aljanna kuma ta aljanna. Mu ma Allah ka taimake mu mai zuciya mai tashi muna neman wasu abubuwa na kima da zan barwa al'umma ko ma samu wannan aljanna. Wani masu da waka yana cewa aljannu bil jidd wal irmanu fil kasal. Samu yana nan wurin aiki, in dai samu yana tare da aiki, ba yadda za a yi ka samu kana zo ka zama kana bacci kana hutu a gindin turbi ko gindin bishiya
ce za ka samu wani abu a duniya har ma kana neman ka samu mai amfani ko mara amfani ba ka samu har muddin ba ka nema aljaddu bil jiddi ko yana nuna barin baitocin haka ka rike na ka rike baitin samu yana tare da dagewa kana san ka samu duniya wallahi sai ka dage wannan motion na duniya idan baka cije ba baka samu ya za ka samu mai aljanna wal hirmanu fil kasali rashi na cikin lalaci tun malalaci ba zai rabu malalaci bai samun duniya ballantane lahira an bai samun ta wannan kasa wannan a ranka haka take idan za ka tashi in za ka ci gaba da zama ka san aƙibarka alhirmanu fil kasali fansab tosi ka dage wallahi za ka samu shiga dage an karibe kusa za ka samu gayat al'amal innal fata biman bimadil hasmi muttasifan matashi yana koyi da magabata in ka tashi koyi kai koyi da irin su abubakar ko kuma rage maka ba irin su umar da abdulaziz da shi za ka yi koyi kai koyi da waɗanda suka gabata kai koyi da irin su ɗan hudu kai koyi da irin su shaka maka mamudu gome irin abubuwan da ya gabatarwa a duniya su za ka kalla kai koyi da su ba ka kallon malaman zamani masu manyan motoci masu iya karya kuɗi masu gidaje kattama masu AC da wane ne addini ma ai ba kawai ne ba shi kawai shi ma zai ci duniyarsa da zai ci da duba ina ko da bisa da kai dan boko ne yaya su sandauna suka yi ina ne ko na sandauna zai ne ba mu da zai ina ne wani mahakikin GRA da ya gina nashi ne yanzu danginsa ne a ciki to da irin wani ake koyi ba ka koyi da barayi yana da GRA a kaza yana da su a Ingila yana da su a Amerika yana da su a kaza me ya bari a Amerika ina ne a anguwar Sadona a Ingila can munafukan ta kashe ina ne mai gina suna anguwar su ko da muka wuce ba amma bari mu da biyu yadda suka yi sun yi shu amma na sa suna nan kanan da zan turbo zan faɗi wani ina ne anguwar su a can bai gina jiyar yansa saboda haka wannan ka yi koyi da magabata na kirkin kada ka koyi da magabata na banzan wa ma ta'awwada naqdul qawli wal amali shi na kirki bai san warware alƙawari ba naqdul qawli warware magana ko ya warware maka aiki ne ba ina duk abin da ya gaya maka zai aikata mashi wala yubayyi sa'atu zamani bai mata lokutan zamaninsa bai wata lokaci ko gaisuwa sa assalamu alaikum wa alaikum assalam ba a gaisawa ƙara a sake gaisawa ƙara ta kai hatta cin abincinsu magabata cin abincinsu ba su cin abinci wanda za a dade ba su bai cin gurasa ba tun da gurasa sai da ruwa burodi sai da shayi ta bakin magana yara suka ci fatitu mun tuna ka gama cin abincin shaf an gama ruwa kaka ya ja an gama sai mai manyan samu su wani abu yake gaba a koma aiki ina kaza isa suka yi aiki sai da suka mallaki yadda daga gabacin duniya sai da suka kai yammacin duniya ba su yi wannan mulki ba da bacci da hutawa yau ranar hutu kaza hutun mahaukata hutun masu hankali hutun yan daudu hutun masu kaza a ranar ita ce mudun aiki in dai ta fito aiki in ta faɗi to an bar wa masu himma kawai sauran ka iya hutawa na rana ta faɗi amma shi ma bayan Allah sai sun lalata dare tun gyara shi da ayyuka alkhairi amma ba a san musulmi da lalace ba kullum rayuwar musulmi himma ce sai dai musulmi nan
amma a yanzu muna bukata mu zama haka, mu cire yawan hoto, mu cire mutuwar zuciya, mu cire buri, mu cire surutu, mu kawar da hira tsakaninmu. Duk inda za ka ga mutum neman kwandala ya tafi ko neman ilimin addini yana da cikin iziyar ba kakarwa ne ba shi ne babin ƙarshe iziyar ba wanda littafi da je can nesa na neman abin sai ka sha wahala ba kana zuwa gida ka ɗauko iziyar babin ƙarshe wanda ke babin adaba ka zai bai kamata a samu musulmi ba sai da yan ko dai biyu kai ko dai neman kwandalan abin da zai ci daga nan neman yadda zai gyara addininsa. Amma ba ka samu musulmi a wuri na sagada da bai san wannan ba. Wala yu'addu uyuban bilwa abadan. Musulmi bai kirga laifukan mutane. Yanzu an lalace, kafin kaza ake, anguwa kaza ake, ran nan ma a anguwan mu an yi kaza, yo ai na je gari kaza ma na ga kaza, na karanta a jarida an ce kaza, na gani a gidan a menene na kalla a cikin wace ce sunan sa Facebook da wane ne saka din duka na duba na ga kaza, ba ruwan shi kansa kawai yake yana ɗauka shi ne ilalace ba ruwan shi da jama'a. Kamar maganar da muke muna magana ne da ƴan nan, kuma muna magana ne da duniya ba. Tun da duk duniya suka shiga aljanna ba mu shiga ba kanta, mu shiga tuku mu yi aikin da za mu cancanci aljanna tukuna kuma yi wa sauran magana. Mumini ba ya kyangale kan mutane, bal ya tane billazi fihi, yana damuwa da abin da ke cikinsa min alkhalali nan na ƙasa. In ma an yi abin ka tadda shi da ƙasashe. Wala yu'ammalu amalan, mumini bai buruka bai sun higa da gobe, bai ce gobe a'a yau ne. Mumini bai kirga gobe daga cikin kwanon kansa. Wannan magana kila kun gama tana da yau, kila zama da je karshe ko ba za ta je karshe ko ba mu sani ba. To balla ta gobe illa ala wajali, sai ba ce a tsorace wata bakar ajali, kada ajali ya zo masa. Wala yasuddu an taqwa basiratahu, ani bai toshe basirarsa daga tsoron Allah, yana bude basirarsa daga tsoron Allah. Li'annaha lil ma'ali awdahu subul, wa man lam yasul indahu mimma yudannisuhu, wanda bai rufa mutuncinsa ba daga abin da zai bata shi arin tsirara yake. Wa in kana magamuran min al-hulali, ko da ya sa asun da asun, ko da ya shigan asun da asun tsirara yake. Haddabal islamu sulukan muslim, musulunci ya gyara rayuwar musulmi anil khawdi fi safasifin turrahati, faɗawa cikin karantar maganganun banza, cikin abin da ke batacce. In an ce a turrahu, abin da yake na ƙarya batacce, a takaice a turrahu shine al-batil wa awhalin tafahati, ainihin da abubuwa na karanta. Shi ma dan wanda ne a tafahuki, ai aka ce shehun tafiyo, bai zama da abubuwa da marasa amfani. Ila nailil gayati annabila, yana neman ƙololuwa mai daraja, wa bulugil ihtimamatin rafi'a, yana sai ya kai ga abubuwa masu muhimmanci. Wa rabatahu bil ubudiyyati lillahi, kuma ya haɗa shi da bautan Allah. Ba kuɗi ba kada yake nema, ba mulki ake nema ba, ana son duk abin da ka samu yana da alaƙa da addini, kana sarka shi da addini. Addini shine asali. Hiya a'zamu waqamin, wannan addini shine mafi girman matsayi. Duk abin da za a yi sai an fara da addini tukuna. Wa ajallu maqsadi wallati hiya manarul ardi, bautan Allah shine hasumiyar duniya, wa mihwarul amali wa muntalaq al-ihtimamat. Tasrifu turraha, su wayannan abubuwa na kalci na bata abin suna kautar da mutum amma halin umar. Duk wanda ya shaggala kansa da kalle-kalle, kwallo, menene, aikowa zai rasa duk abubuwa masu muhimmanci. Wata katulu fihe ruhal mas'uliyya, ruhin bautan Allah kan mutu tare da shi.
wato da ifo ruhal amali da haka ko aiki za ka ga bai iya aikin abin da zai amfani kansa da kansa ballanta ne ya amfani waninsa ko aiki ka ɗauke shi za ga baya ciki fala yurtaja minhu nafa'u ba a sa ran amfani daga gare shi wala yu'minu darahu tuhbitu nufusu ashahida kaskantattun rayuka na jefa mutane jeho su an musliha daga mutuncinsu wa hadafiya al'aliya fataj'al waqtaha kullaha lahu sai mutum ya mai da lokacin sa duka wasa daga kallo sai kallo yanzu ka duba duk kijo ba za ka samu wani lokaci ba ta yaran ba yanzu ana hudu ba nan karshe sai yana kallon mai waya wani muna tafsiri da ramadana za mu sai ga wata ta yi ce wallahi in ban da ba da kai tsoho ne ba da na wanke ka da malamai masu kayan da ya bata maka nan tsoho ne bai na da ana ka ana tafsiri danne kuma kwallon ke kallo tsoho to mai ka ba masallaci ka tayar kan kawana gabanin da suke masallaci su ya wuce ka shigo masallaci kana da bukatu ka tafi wani wurin ko da mu irin sallah da muke daddaya ba a yi sallah ba ka dai akwai masallatai mun ci dare yau mun ga masallaci Allah ya karbi sallah mu ma ku ci Allah ya karbi ta mu amma mun za ba kan mu haka akwai wani abu da muka gani akwai abu da muka hango akwai abu da muke dubawa muka shirya wa kan mu haka kan kana saurayi ka tafi akwai ɗan uwanmu ne duka kuma sallah suke musulmai ne sun ka tai kai abunka akan kan yadda ka tsara wa kan ka tafi inda ke so inda ke so amma mu dinna hawa ranar ce muke so ainihin mu gwangwaje ta mu yi tasbihi mu gode kuma mu taru mu tunatar da kawunan mu hisa za ka ma ana hudu ba na tambaya me yasa aka ce kaza to yanzu ya za a yi kan kaza a wannan shi ne dalilin mu muka zaba kan maka ba zai yi ba na mu mai shi shaf muna da manufa banda sallar muna da manufa muna da manufan ya za a yi mu gagije muna da manufan ya za mu yi mu ɗaukaka muna da manufan ya za a yi mu canza rayuwarmu ta koma wata rayuwa ta ɗaukaka kuma ta ƙarƙashin addini muke neman ta ko kenan mu za mu mabiyan da mu muka ɗaukar wa kanmu haka kai isa za ka zo sallah da masai da yakuri yanzu sai ya kawo ka ɗaurin aure kawo ka to ka kawo ka da kai zato mai za a maka shaf saboda ka zo ɗaurin aure wanda na aka yi mutu fatata alu wakatuha ainihin kullaha lahwa lokaci gaba da bashi shi wasa wasa da dare wasa da daddare hatta za ka iske mana haɗa wajen za ka iske da sun kwanta bacci sai ya kwanta da hansari na masa kiɗa sannan zai iya bacci ina alheri zai zo da wannan ta ina zai yi albarka ta ina za a samar da 'ya'ya masu tarbiyya haza mustahil wa jullu ayyamiha yawancin kwanukan su fauda haka ake zaune ba a tsari ba a da manufan za a cimma wani abu kamar tunayyar wajibati kamar yadda ake wasa da wajibai wata kadur hayatu atila rakhisa والتمادي في هذه التفاهات شيء جمدا إلهم ودنا أبوه نكسكتي صدرهم في الأخلاق ينا تروز التربية ونكسهم في الأخلاق أنا جبوني وني نقوين بدل بريا جوني كده أيكي دعك شيء ما إنسان كده جد أنا جب لوك كشي ناي أنا جب لوك كشي هو كاوين أنا جب bapak kai ne ba mu ba kai ba amma tawari ya je dare na yi tara na yi to tsakanin ku ko kai kuma da ko wanda ke ciki nan kai ne cikin wancan gidaje ya je yana aiki a kunan dare na yana da tsohuwar kawai a sanke kan da ba ko wani dare ba tara ko wajen ta masu tsohuwar kawai mata za ta kawo wayarta ya'ya za su kawo yansu yan mata su kawo yayansu samari su kawo yayansu wata ne bace mugun lokacin nan ne sai karfe ɗaya ya yi haka ko ne lokaci da aka ba su ba a jan data ko duk abin da za ka gani duk abin da za ka kalla duk abin da za ka ji kyauta ne a lokacin nan bai taba maka data a
amma ba ya taba ma aqida ai ko da ba Allah ake nufi ba ko duniya ce ba ka samu ta balle lahira tun da lokacin nan su kowanne ya tafi bacci in an jima zai tashi zai bi ta karatunsa zai duba kazardansa ma'aikaci ne zai je aiki a kan kare zai je wani kai ko kullum sai dai ka je aiki kana bacci wancan yana zaune a kan teburin sa kyau wancan yana bacci sai ka je ka tabbata zuwa haka in ka tashi kuwa mai baccin za ka fallawa wanda bai zuwa da wani ina shi za ka fallawa alai ba samu lokaci ba ai kaza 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 in ya gano idan ruga na gudu gashi bayan datti minti biyar kuma sai gudu saka ya shigo ai na zo minti biyar ne kawai minti biyar ne kai sai a baka ran da aka tashi da ke jama'a ka san kai za a rike haka na gudu ya sami kenan kuma sannan daga baya ne ka ce to wai wannan mutum maki musulunci ne wannan mutum menene wannan ma'aikata ba sa son addini in sunan ka Muhammadu ma koran ka ake yi a ƙarya kake bai yiwu a kore ka ba ka ba da abin da ke nema wannan kasan bil aqali wa tu'abbaru an jahil fi mafhum al hayati rashin sanin mafhumin rayuwa ne da kaskantaccen tunani وتكلف عن ركب العلم والمعرفة شيء باين إذا توقع علمي كما أنها تقتل الإرادة يدك سنكرم تننا كشي ومتاني منفر وتضعف التنمية تنا هنا بكا وتجر إلى مفاسد الاجتماعية تنا بات زمان تكيو تنا بات زمان إيالي ومن هبط فكره دون تنانيا سيزم كاسكانتجي بفكر إلى الاهتمامات زوا همة زوا همة دا أبوها التافهة نكرنتا عظم الهوى دول بده يجرم معاويشني واستهان بحرمات الله زي أسكنت أيكا الدين وتدنس قلبه خصوصي الصلاة كتو تسنوي وانتكست فكرته حنك لنسكا سياسة تنانيسا ولا يخفى على عاقل أن سبب ذل الأمة باقوي بني بدليل كسكنت الأمة المسلمة الدنيا باوني أبو نبا عين رشن تربياني كي تدوك علاني ذلك ومن يؤدي شعائر الله فهو خير له عند ربه الإسلام مسلمة للترهات والتفاهات يفضي إلى عدم مبالاة المرء بالناس بعد كي للترهات متى بعد كي وجدنا أبوه نكرنتا وين أبوه نكسكنتا زي كيشي زونا زمن هكذا سكي والمجاهرة التي تقتل الحياة تبين الذنوب بين لك ما سلوس رأيوا كما شيني ما حذر منه رسول الله النبي يقول قدم في قوله كل أمتي معافى هكا النبي دكان الأمة مسلمين الله زي مصافى دوني مسلمين الله تعالى زي رفع مسافين زي مصافى إلا المجاهرين زي ما سبين سنوي دون مسلمين هكا النبي كل أمتي duk al'umma na za a yi masu afuwa sai masu bayyana zunubai wanda yake laifi sabon Allah a sarari wa inna minal mujaharati yana daga cikin bayyana zunubai mutum ya yi aiki mai muni da daddare sannan ya waye gari Allah ya rufa masa asiri yace na yi kaza mu muka kulla muka kwashi kaza mu muka je muka aikata kaza wa kada ba ta yasturu rabbuhu ويصبح يكشف ستر الله حسني الله تبارك وتعالى ستير من رفعسي yana son mutum ne mai zurfin ciki mai rufa asiri yasturul abda yawmal qiyamah Allah zai rufa asirin bawa gobe kiyama kamar yadda a yau duniya ba a san abin da kake ba in dai baka faɗi ba to gobe kiyama Allah zai rufa maka asiri amma har ka bari ka bayyana inda aka ganka
ko ka tona da kanka to ko Allah ba zai yi ba wa yaj'alu sitrahu liman adnaba wa lam yujahir za a sa hijabi ga wanda ya zunubi gobe kiyama za masa misali ya yi sabon Allah ko ta yi sabon Allah amma ba ta yadda an sani ba ta koyi tana kokarin tuba to gobe kiyama in za a yi masa hisabi sai Allah ya saki labule wanda labulen Allah san yadda Allah ne ya san yadda labulen da nasa zai saka labule daga kai sai Allah kayi kaza sai kayi kaza ka aikata kaza ka kasa yin kaza ba mutum ya ɗauka ya halaka tun da gaban Allah ce ka aikace a ce to yanzu ya ce to sai dai abuwa kala yadda ka wuta ce to na ya firma tun da tun a duniya ba ka sani kana ta kokoyewa kuna fama da shekar na ya firma ka a ɗaukata kan da sa'aba shi da amma kai zunubin ka ya bayyana har ƴan anguwa sun san ka ba har mene ne ya bayyana to kuwa har kana bayyana zunubi Allah ba zai gafarta maka tun da hakuwa ya san shi hadisi ne gashi ne inna Allah yudnil mu'mina fa yadaw alayhi kanifa Allah kan matso da mu'mini kusa da shi gobe kiyama ya sa dabure ya sturu fa yaqulu ata'rifu dhanba kaza ata'rifu dhanba kaza يقول نعم يا رب حتى إذا قرره بذنوبه سيطبق مصد ذنوبه ورأى في نفسه أنه هلك ما والنيس لن يدقنه متبع جيش قال سترتها عليك في الدنيا ينقوان كبا والنيس كما قاشي ما ينزل نعمك بنسكي با والنيس وذا أرفع مكاسي ديو كاسي أرزقين ɓoye zunubanka sakatu halaika wa ana akfiru halaka yau zan yi haɗe maka su yau fa yi ƙoƙa kitabu hasanati na ina tuba ai wani abu ma wani ya tuba wani bai tuba ba ko mai tuba ba Allah mai iko amma yana gudan zunubin ɗin ai kaga ana cewa mutum ya aikata zunubi yana gudu yana tsoron Allah ya fi wanda ya bar zunubi yana tinkawa wanda ya daina samun ana yana girman kai mutum shi amma wannan yana zunubi da yana kuka tsakaninsa da Allah ka taimake ni in ban kaza Allah ka taimake ni in ban kaza tun da ba kowane zunubi ne ba in ba kafirci ba kafirci ne ɗaya in mutum ya mutu da shi Allah zai gafarta masa ba amma duk zunubi mutum na sa rai za a gafarta masa sai kafirci da shirka wanda duk mutu yana shirka wanda duk mutu kafiri mutu za shi wannan kafa amma in dai zunubi ne mutum ba zai da rai al-ihtimam bi tawafi mutum himmatuwa da wa'annan ayyuka na karanta wa mutaba'at tahina da bin wa'annan kaskantattu taj'aluna nasna'u minhum rumuzan har tana sawa muna ba su dama wani lokaci karshen ta haka ga masu gaba da 'yan kama sun zama shugabanni shi ne mashar wahun a ƙasa a kai su har su zama wakilai har su zama shugabanni a addini ko a mulki kuma alalin 'yan kama ne shi ne kazan mai ba da dariya zai zama mutane ya yi dariya ya ba da dariya ya yi tsuguna ya miƙe ya yi wane ne kawai ne ya ba da dariya وندفعهم للشهرة بتسويقنا مبسط حسن بسنة سزما سني أبونا حرنا كما رميني ما أبادو أكثر ما نبين الدنيا أكثر ماشي تشيد لأن كم بس دبومج هاي سبعة داريا إن يبدي باي داريا ما يتنزل سلوبي يتنزل مريا يتنزل حكاية مكان موني يتنزل عليه شيء كوي أمجلس السبعة دكيسة أنكيسة داريا ala bashi in dariya ta yi dariya a tattaka ya kafar da dariya haza ƙahar wa mashahadatu rabi'a wa nafsahu lahu har su samu damar majalin ifsadi dau'il am ba ta tarbiyyar jama'a wa hadaman akhlaqi da rusa tarbiyya na halaye wa sarfin nasi an irtiqa'i kawar da mutane daga daukaka
mayadinin najahi wa tarbiya al'ada abunda ma yake zafi ulaika tafihuna wa'annan kaskantattun sai ka samu bishuratihim saboda sun yi suna fa yataqahhamuna masaila la yufaqihuna kaga suna wada da masfatawa iri daga shehunan da ake gabatarwa suna ba da fatawa za ka ga ana ba da fatawa jahili ma ya san wannan abu ba daidai ne ba wa uluman la yamlikuna badihiyatiha da ilimin da ba su iya shi ba sun nada kansu tunda yau mutum ya samu dan jarida sai ya samu wanda sai Allah ya gafarta mana kana son kai suna ka ba mu tallata ka iri ba dan jarida ne muna so mu tallata ka saboda kana faɗa mana inda kai karatu faɗa mana yawan karatunka faɗa mana ɗalibanka faɗa mana halayenka faɗa mana kaza ɗinka menene ɗinka biyaye mutum yi biya don a tallata shi a ƙarshe sai ka zata irin waɗannan ne masu riko mukamin addini yufti fi ahkamin shari'i wa dini ya dinga fatawa a hukuncin shari'a an jahilin wahawa wani abun bai san shi ba wani abun tsoron hawa ne wa mutasattiratan tuqallilu za ka samu wata har mata sun wuce ainihin tuqallilu min sha'anil hijabi har mata ake menene zaure ne ko ni har yanzu ba ke sunan shi ne zauren malamai ne ko tattaunawa malamai ne ko hannu da yawa na malamai har mata ake da su majalisun malamai har mace za ki na zauna ya menene irin yawan karatun ke a ainihin ina kaza na yi kaza to da Allah ina ta tambaya to jama'a shehi ya taso duk wani mai jin Hausa in yana da matsala a addini ko harshen larabci kan bari wannan shehi ya tuka shi daga nan sai wai ustaz ya taro kan kujera wancan kasar shi ma ya zo in gama cale-calensa wancan ma ya zo ita ma ta gama cale-calenta wannan ya gama gaji ana gutsun da aya ana fata-fata da matsalolin musulunci ba da ma ka yi magana su ne shekundai sai ka karanta abu a littafi ka gama sai su je su ɗauki wancan kulatun shi za su ba masu yake ce bayan an faɗi yanzu da rediyo malamai sun yi bayani a wasu da Sentuwa. Na ji wani malami ya ba da fatawa a kan idan ka tsinta kuɗi kana da buƙatar su ka ce mai kuɗin a matsayin sadaka. Na ji kawai yin wata fatawa daga wani shehi. Ya baka da wani sake kawo wata fatawa ya ishe mu haka. Shi ma bai faɗi suna ba yanzu ko da ba za ka faɗi ba. Wai ya ce a yake cewa idan mutum ya tsinci kuɗi ya zama ina da bukata ya ce kuɗin a matsayin sadaka. Ka duba gani yanzu wannan ya shaƙi ƙanshin inda ma ilimin addini yake ko kuma me za a ce kuma hawa ce tsakwaran hawa ya san gaskiya wannan tsintuwa kayan tsintuwa hakkin jama'a ne an ce za ka sanar da shi akalla shekara hatta nau'i na yanzu hatta tsintuwar mutum akwai hukuncinsa ka fito a kofar gidan ku ka tsinci ɗan jariri ka je za ka je kwata ka kai gona ka san da ainihin ga ɗan jariri me ya hukuncinsa sai da musulunci bayani ga yadda hukuncinsa ballanta na ka rubuto ka tsinci miliyan ɗaya miliyan biyu a kan hanya ka ce kana da bukata ka ɗauki miliyan biyu a matsayin sadaka wacce ne sadaka ko da ka kai shekara guda ba a samu mai tsinton ba cewa aka ce ka kai da wurin hukumar da ta kusa wanda duk yayin da wannan mutum ya zo ga dukiyarsa kaga kai ba za ka yi ake dukiya ba in ka mutu ya'yan ba za su mai da ita gado ko ka samu masallacin da ya fi da doka miliyan kaza na tsinta amma ni ba zan yi ajiyewa ba ku ko hukumar masallaci ko sashi a asusun masallaci a ran da duk mai wannan kaya ya zo kaga masallaci za a yi samun sai ku ɗauki kayan ko kuma don bai ba ku sadaka ba in kuma ba a samu ba an ya mutu muna da uzuri a wurin Allah gobe kiyama in an ce kai da kasanta ina kai ce na kai dani in kuma yan ɗakin ne suka yi hawansu kuma kai kasansu
ni ban san su ba, ni dai na ga ɗakin ka kai ake bautatawa, na nemi shugaban na wurin na ce ga kuɗi na samu na tsinta, ku za ku iya tsarewa, duk ran da mai kuɗin na yanzu zai ta zuwa wurin ku da kuɗin sa ka kayan ku. Ya masa. Ana mutum ne ki ɗauka mai bai shi. Ka ga dukiyar musulmi ka tafi ka batta, da ka ji daɗi yanzu ka yadda hular ka kawai ki ɗauka a ita taka ta. Hakkin ɗan uwanka na musulmi. A matsayinka ɗan uwanka musulmi, shaƙiƙinka ya fi shaƙiƙi, ya fi ɗan uwa na jini ka zargi hakkin musulmi, bai kamata ka bashi ba. Za ka ɗauka ka yi ƙoƙarin neman duk inda kika da dukiyar musulmi ta salwanta. A matsayinka kila wannan aikin da za ka yi wa shi zai sa a karɓi sallarka, shi zai sa a karɓi azuminka, shi zai sa a karɓi hajjinka, shi ne yanzu ta dalilinsa ka ga Allah ya saita ka ka zama wani mala'ika ta dalilin wannan. Baka san abin da za ka yi ba, kai dai ka yi sallah kana tsoro, ka yi azumi kana tsoro, ka yi sadaka kana tsoro, ka yi wane ne kana tsoro, kana bin iyayenka iya karfinka, amma kana jin tsoro kila ba karɓa ba. Ka ɗauki wannan ɗin kila ta dalilin wannan ɗin nan tsare masa dukiya, ƙarshen ta Allah ya karɓa ya sai ta ka. Ana karɓan aikin ka ɗin duk ayyukan sun narke sun juyo sun zama kyawawa. Kuma sannan nan ne ake ganin imaninka. Imaninka ga dukiya ba ka taɓa ba. Kana kuskura da za ka sai wani abu da wannan dukiyar ka aje sai ka ga haɓaka take ta ka ko tana bayan ko ka aje wasu kayan su. Ba ga wannan mai ake irin wayannan kayan ba, dutse ya rufe su ce ya Allah na taɓa yi wa dukiyar wani kaza, Allah ka yaye mana dutse nan don abu da mai ta ki dutse ke jan saboda tsare amana. Ai mai kokari mu zama kuɗe mutanen kirki mu katanta, musamman ba a sanin kai wane ne sai inda dukiya ta gitta ba kai kome da ba. Mu gangara abu za ka samu wancan ainihin tana fatawa tana sukarkuta mai yake da suna hijabi wa musattiratun tuqallilu min sha'anil hijabi wa taskabu alayhi minhu, tana izgilanci mata masu sa hijabi masu sa niqabi. Wa thalithu ka samu wani na uku yastahzi'u bi ta'alimil islam, yana izgilanci wa karantarwa addinin musulunci, yana izgilanci wa malaman addini. Baka ga kasar nan ba har wasan limanci ake, sai a rubuta har littafi aka yi bana wasan kwaikwayo, ana aka rubuta ga liman na sallar gawa, liman ya kambara ya yi naɗin rawani irin namu na malamanmu na Hausa, shi kenan sai gawa nan ta laika ta ga yadda ake masa sallah, sai ki fitar da gudu sarki ya bi shi. Haka ake karantar da yara su fashe da dariya, saboda ana ba wa yara tarbiyya su raina malamansu, su raina masu mutunci. Sarakunan mu na asali a ci mutuncinsu, a raina su, komai nasu suka aikata ɗan ƙanƙani a tallata shi, a shahara shi don a jingina su zuwa ga zalunci. Sai irin wannan magana ka da daga jihar La'isa, in ka karanta littafin kana da imani wallahi wannan sai ka yi kuka, kuma a wurin su shine tsarkakake da shi ake koyawa yara Hausa. Sannan kuma kaga wani wurin a littafin ne wani yau ba ta aliki sosai, ainihin ne ba ta da littafin a wani aka je aka samu wani malami ne ya mutu shi ne boka, in an mutu an gama shi kenan sai ishe gobe kuma daga nan sai wani ne zai daga nan sai wani zai shi kenan ran nan ya mutu shi kuma ishe za a mutu shi kenan aka zo aka taru aka gama sarki ice to kai yanzu kai ne mai gaya mana, babanka ne ke gaya mana wanda zai mutu, to yanzu kai ka faɗi don kai ne magajinsa. Shi kuma aka samu dama shakiyanci a kan shakiyanci sai suka ce to ya ce a yanzu duk wanda ya fara miƙewa sai shi zai mutu. Yara su fashe da dariya, ga hotunan mutanen nan ana zaune ga masu rauni, liman na zaune, sarkin gari na zaune, can sarkin gari ce liman bismillah, ce a ko ne manya ko ne masu mulki fara tafiya ai shi a nuna abin nan can sassafe ce to shi kenan ni bari in yi rarrafe, sai sarkin ya kama rarrafe, ga sarki da rawani ina rarrafe, liman ya bi shi, daga nan a nuna wa yara haka a ke ce da dariya
cin mutuncin addinin ku. Kuma sannan ba ka samu wani mai hankali ya ce wannan abu ka asa ruwa shi abun akan addinin ku. Ga can Allah na cewa abillahi wa ayatihi wa bi rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yaushe yanzu yaro zai sake ganin limamin anguwansu da daraja? Yaushe yaro zai sake duba sarkin garinsu mai anguwansu ko mai yanzu da mutunci tun daga can ya kasa tashi an masa waye yana da rarrafe? Kuma wannan ka ce ma wannan magana kariya ce ma ya akwai tashin hankali bakin ciki ya ma gaskiyar ta yi ma yawa. Kuma ga shi na sai da littafi a kasuwa ba magana sai da shi salabas ne ma a salabas shi ne ake karantawa. Ba mai hankalin sai kai jama'a wannan abu akwai matsala an soke addinin annabawa an ci mana mutunci da iyaye wannan bai kamata ku wannan ba. Yastahzi'u bi ta'alim al-islam kaga nan ana isgilan cewa janaza ana isgilan cewa daurin aure ana isgilan cewa kaza wai in kai musu magana karantarwa muke mu ma ilimi ne ai wannan ma diraman da ake karantarwa ne wannan ne shine karantarwa. Muna wahai ta kan jama'a mutumin da aka masa karatu ana kuka bai gane ba sai an masa barawa tukun sannan zai gane me zai gane a wurin gane ya za a ce maka dirama ta zama karantarwa wacce ne karantarwa ba ne ta daina musulunci sai dai karantar da shekara warabiru yan hashi irin da wulatin amri ga wancan na cin mutuncin masu mulki tun da wannan kujerar muke kallo ba wanda suke zama kai ba tun da asalin kujerar mai kyau ce. Wa khamisun yanqusu wal ulama ga na uku na biyar yana cin mutuncin malaman addini. Yau za ka yi sai harawa ne ba malaman addini ne irin waɗannan da suke da sunan yan kama ya ka ɗauka su ne malamai za ka yi yana jere su harawa ne ba sunna ba ne ba. Ce wani yaro sun je za a fara musu ainihin shimfiɗa yadda ana musu maraba ana muku murna Allah sakon shi jaraba yanzu ko kuma masu ilimi ne ku daina ɗaukar kanku daidai da mutanen gari ko ai daban ne ko manya ne ko masu kwakwalwa ne yanzu za ku yi karatun gaskiya yanzu za ku yi ilimi kada wani jahili ya ɗauka cewa wannan sunna ne ke da zo da rawar da cin mutunci kada wani jahili ya ce ku ga dauki wannan sunna sunna ne to kuma ne za ku ce masa ai ya kamata kun ba shi amsa suka ce wannan rawani ba sunna ne ba amma ɗaura ne ta yi shi ne sunna. Ɗaura wannan ka shaƙe wuyarka shi ne sunna ka daɗa masa daga nan ko zagin ka yi ka kara kai kokari maka batar da kanka. Wani malamin ajiyar da ya ce za ka ga ainihin jahilai ko ce larabawa ko ce menene ka san garin su sahara ce idan ya sa akwai iska sai ya samu igiya ya ɗaure kwalliyarsa. Ito su kuma wayancan ko masu shaƙe wuya su kuma mai a garin su masu cin kare ne da isa kullum yana nuna maka ga yadda ake ɗaure kare me ake ɗaure wuya kare kwikwiyo duka ɗaura kuka za ka yadda ba sun ce da kuka su a ɗaure saboda zunubi ba ma iya gane ma an zage wa balen rama sai mutum zai cika nasa ba baka yi mana yadda ke so babu kwakwalwa rama saboda mutane ba su zama wani inda ke karfin da zunubi yadda ake yakan tunaninsu a cin wasu mutunci sai mutane su dariya abubuwa wannan bangare suna da yawa layar jini ya kamata su samu darasi nasu wancan yana cin mutuncin addini wancan kuma malaman addini ke cin mutunci kaga mutum ya miƙa cikin jama'a ya ce malami ya yi kuskure Abu Hanifah ba malamin hadisi ne ba na kai ne malamin hadisi ai ba inda aka ce ai kaza pamphlet sai karanta babu inda aka ce ai tarawih raka 20 babu shi gashi abu wanda Imam Malik Umar dan Khattab ya ce ai 23 a zamanin sa saboda daga ce to Umar ya bani wancan da biyo Umar za ka bi ko annabi ce na ganin hayya kai kan Umar ma bai da ilimi kai ne kake da ilimi kai ka karanta sunna ka karanta hadisin manzon Allah
ka fi Umar fahimtar addini to gaskiya yanzu ka fi karfi na ni zan yi koyi da Umar kai ma ka duka nemi ɗalibanka ni ba ɗalibin ka ne don haka nan ko da ina zaune a gaban ka zan kwashe duk sabai nan gida in kuwa kai kake zaune a wuri na kai ma ka san za ka ba wuri dole ka daga yau ba ni ba ka har kai kayan ilimin da Umar na yin kuskure ni ban ce Umar masumi ne ba amma ni ne ba san kuskuren sa kuma irin ka ce kai ne ka ce ka fi Umar karatu ka fi Umar bincike wanda har ga abin da annabi ya ce a kan Umar shaidan ba su nauyi da shi amma yau kayan karatun da kaya yake kan taka Umar ka tsallake ka tsallake hina kallon ka an kama وطلبة العلم وقديما قال دama aka yi karin manta tabba ta fahuta wanda duk bi wannan bangaren irin wannan da daukan abubuwa na karanta wata zina afsada yawon bin jadali wannan dai hada wannan don za ka zauna ka yi gaddama da wannan ba kama ba wancan na jiran ka to yaushe za ka yi addini irin waɗannan wanda gaddama su ta kai gaddama kan ma ka bata kanka lokacin gaddama da su me matsalar ko kana zuwa wani masallaci to na garin masallaci me matsalan ka a'a ka yace wallahi bar mana nan ko ba ka zama da kai wanda in kana da yancin ka wanda wanda ga mu ma muna da yancin mu hana abin da muke so wurin mu ne ba wanda zai zo ina mana garafi ina cin mutuncin malaman addini ina cin mutuncin magabata mu da shi ba zai yi ba dan daga mu ba tsallake ba abin da tsallake kawai na ce ne na takaice kamishin kaza wannan kake so abu ne idan ka raja ma'u idan ruwa ya fito daga buta sai ya game duniya amma yana ciki ba mana ɗan ilimin ne bai taka kara karya ba yana fitowa sai ka ga ruwa fatal amma kana zaune da garwar ruwa tana ciki ba ka san ruwa na ciki in kaga ana kwakwazo a ilimi kamar maganar ne da ake cewa ainihin idan ilimi ya kai ilimi ba ka jin kwakwazo cikin yana zaune shigo ko dukan garwa kai inda mai a ciki ko ruwa a ciki hidita amma garwa ba kuwa kwakwazo za ta yi to duk yi wani yan kwakwazon kaje kaza ba son kawai ba duk inda masu ilimi yake na hakika za a suna baya da ko suna tsoron shiga suna tsoron raye su kalli imamu malik da ilimi sai kai ilimi ta tambayoyi kafin amsa tambaya sai ta zama dole kuma haka magabata suke halifa ya turo wasu tambaya wajen kusan 40 ya kalli tambayin duka halifa a je a tambayi shugaban malaman madina kaza aka jero tambayin ya amsa ko guda uku ne yace wannan ga amsa shi wannan ga amsa shi kaza wannan ga amsa shi amma 30 da kaza ban san su ba sai a'a Allah ya mata mana ku ba ka gane ba ne ba ni daga Iraki nake halifa ya turo ne musamman a zo wurin malamin Hijaz tun da can ba Hijaz ne ba shugaban malamai daga can har zuwa ina mu tambaye ka saboda halifa ne ke da bukata sai a'a ka je ka gaya wa halifan ba sa su ba sai me wani ya zo madina yana cewa to kwana na kaza kenan ni na zo madina in yi karatu in gashi kaza hadisi kawai kaza na samu ya ce ai kasan ba mu da kamfanin gyara hadisai mu sai na annabi kaɗai muke ɗauki shi wani annabi sai mun tashi ba kamfani ne ba dinga gyara hadisan barkatai to wanda yi irin wa'annan mutanen yan gaddama da za ku yi ta gaddama yanzu na hada wane ya faɗi ne a kirawo wane ya ce kaza a kirawo shi a zauna ko zauna nan ko zauna can sai ku bata kan ku lokaci kai ba ka bautata wa Allah ba kai wanda zai amfane ka ba kai kuma ba ku rikicin ku ya kare ba duk inda ake wayarwa wa'annan gaddama da za ka musu ake komai ba addini bai fa'idantar komai daga gare su illa wannan gaddama a farko isala mai tarkon mirani wal jinani tarko kullu ma hadatha wal maut sona ku bar gaddan da ne ku bar jidali ku tsaya ku bar duk abin da aka kira ku jefar da shi gefe guda ku tsaya ku tafi suna da ita aiki
ku ta aiki ku rabu da gaddama. Gaddama ba karatu ne ba, gaddama ba ci gaba ne ba, gaddama ci baya ne. Wa imanuhu bin nakasi, dole imanin mutum sai ya rabu. Gaddama da wannan, gaddama da wancan, kwaso rikici, a yi gasa ta gagara karewa, a yi anguwari ne daga nan a ruga, a yi zariya, kai wannan sai an hada da karo. Ina kuma na fata muku lokaci ne. Karatun da za a yi aiki da shi a sarari yake. Wa kulkahu yanshirul isha'ati wa atarna mujtama'ahu, yana bata zamantakewarsa bi nashril arajifi, ya haɗa jita-jita. Wa za'aza'atil amin, da sokarkota zaman aminci. Wa kam ahdasa hadhihi tafahati, nawa irin waɗannan maganganu na karanta na jita-jita din nan ya kawo rabuwa. La tanjabiru, wanda ba za a iya kora ta ba. Wa adawata la tandabiru, da adawa da ba za ta warke ba. A takaice dai wannan abubuwa neman sunan nan da'un khafi. Wa idza saytara ala fikr al-mar'i, in wannan abu ya shiga cikin zukatan mutane, azzahu ila tadbiri, sai tura shi zuwa ga ainihin shirye-shirye kulla wasila. In dai yana neman suna to komai zai aikata, kowace ne fatawa zai. Bayan ba neman kowanne fatawa da na gama labari wani in ka tsinta in dai kana da bukata ka ɗauka ka ce sadaka ne. Yanzu na ayi jama'a, sai yanzu muka ji ilimi. Da wannan wanda ya tsinci akwai mai da shi sadaka, in ya zata kaya ba zai yi ɗauka. Tunda bai ko ina kallon ka kafa abin kai ba ne, ya bari ka tafi daga nan ya dafa yana da bukata. Tsoro ne hana mashi sata wani, tsoro shi hana mashi don waro. Wa kafa bihi fauka kulle kima, zai iya keta duk wani mutunci. Waje ala qalbihi gishawa, zai sanya marfi a zuciyarsa, la yusiru ainihin ma'aha makamin alkhairi, duk inda ne ke bai da ganinsa. ونور الحقيق. لذا حذر الشرع وان يسا شريعة جرقدي من حب الشهرة نيمان سونا والمظاهر نيمان توكك نيمان أسمتم التي تعاني منه النفوس المريضة وان زكاة marasa lafiya rayuka masu illa ainihin suke wahala wajen neman shigariya da abubuwa. Annabi na cewa duk mutumin da ya sa kayan neman suna albasa kullahu yawmal qiyamati tsaron Allah, kayan hissa ma wa in ma mutum ya suna da ilimi ko ya nemi kayan da ma sama da samunsa, wannan Allah sai ya kaskanta shi gobe kiyama. Abubuwan da yawa dakata. Allah ta'ala ka gyara mana halayenmu, Allah ka ba mu ƙarfin mu tsaya mu yi aiki tukur wanda za mu samu karbuwa a wurin Allah. Alhamdulillahi hamdan la muntaha lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا رب لنا سواه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه ومجتباه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. الأسرة عباد الله هي الحصانة الأولى في مقاومة الاهتمامات التافهة بتمثل السلوك الحسن والقدوة الصالحة وتهيئه محاضن بناء الهمم ورسم أهداف الصعود إلى القمم. ولشبابنا العبارة المبارك دور في وعد التوافي بعدم نشرها والترويج لها والإنصات لأبوابها. يقول الشاعر: إن الفتى حمال كل ملمة، ليس الفتى بمنعم الشبان،
بصرت بالراحة الكبرى فلم ترى تنال إلا على جسر من التعب. أما الفتاة المسلمة فحياؤها مصدر عزها وجمالها، والاسترسال في سراديب التفاهة منحدر خطير وشر مستطير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء والإيمان قرنا جميعا، فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. وقال تعالى: فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. ويقي المسلم نفسه من الترهات والتوافه بدوام استحضار لقاء الله الذي يغسله من فضول النظر وفضول السماع وفضول الكلام وفضول الخلطة، كما أن دوام مراقبة الله تجعل العبد يتعلق بجاه الله الذي يعلو على حب الشهرة والظهور. وميزان الآخرة غير ميزان الدنيا. قال الله تعالى: إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. Al-Qur'an arashin abin da ya gabata bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya dada wa annabi tsira da aminci da mabiyansa gaba daya, mu ji tsoron Allah mafi cancantan jin tsoron Allah. Wa raqibuhu, kuma tsaya mu kiyaye Allah fi sirri wan najwa. Al-usratu ibadallah, iyalai mata da ƴaƴa kenan. Hiyar hisanatul ula, ita ce wurin tsaro na farko, shine ganuwa na farko fi muqawamatil ihtimamati at-tafiha, wajen kawar da burace-buracen nan na karanci bi tamaththul as-sulukil hasani, da kwatanta tarbiyyar rayuwa ta kwarai wal qudwati as-salihah wa tahayyuhi mahadina bina'il imam, da shirya wuraren reno wa rasmi ahdafi su'udi, da gyara duka wasu manufofi waɗanda za su kawo ci gaba ilal qimma wani shababin mubarak, matasa masu albarka suna da gudunmawa fi wa'adin tawafihi, wajen kawar da wannan karanci bi adami na shari'a, kasu yaɗa abubuwan da aka jirgira, wata rijuna haka da su kumbura su, wal insati da abuwaƙiha, da shuruntar da ƙahunhuna su. Mai waka na cewa inda fata hamadu kulli mulimmati, matafi shi ne mai ɗaukar duk wani masifa da zai taso, ku ne za ku mayar da waɗannan haƙarori. Laisar fata bi wani abishin ba ne, matashi bai kwalliya da kyakkyawan jiki. Matashi yana kwalliya da duk wata masifa da ta taso ba ta shiga musu abuwa, duk wani bala'i da ya taso ba shiga musu addini, ba a isa a wulakanta addinin sai na rayuwa. Ice ban sabtu da raha, na hange hoto, na neman inda hoto yake, ban ga ana samun hoto ba illa ala jisirin minan ta'abi, sai akan wahala. Ba a samun hoto sai an ci bala'i. Lokaci ya kwarai ban na samun buga misali, a ce maka kana karami ka tsaya ka wahala ka bi iyayenka kai ilimi, in ka girma za ka jawo jin daɗi. Idan a duniya ka tsaya ka bautata wa Allah, a lahira za ka samu hutu na har abada. In ko ba haka ba haka ba. Amma fatatu, amma yan mata ko budurwa, fa haya'uwa masdar izziha, jarin ya mace shine kunyanta. Kunya wajibi ne ga kowa, amma kunya ta fi kyau ga 'yan mata ga mata. Shi ne jarinta, shi ne kyanta. Wal istirsal, mace ta saki jiki fi sarabibin tafahati, wajen karanta ta yi magana da Allah, yawa ne ya gani ya kaza, yawa ne wannan karanta ne na karshe. Cin abinci a ko'ina, ka ga mace ta tafi makaranta ko ta tafi na ko kunya ba ta je tana rike da kulanta.
mun san akwai mai alfa wanda za a ce kakkai awa kaza baka ci abinci ba yanzu ku dunnan alfa kuke da ita wuni daya daga mutane ba su da ɗaliban ilimin ba su da jure wani dole cin abinci cikin jama'a tana iya ɗauko kula ta fitar da shi ta ci abinci mace tana cin balon tana sayan balon ta gira mai nama ta saya mace ne ban ji ba to magana ɗauka na sha mai toyota ta dara su uku za su kuma mashin ne masu ba kan masu ba cin abinci mu abin da wani yau sai za a ce ka taɓa ganin wanda ke da shekara 50 ce ya taɓa ganin mamansu tana cin abinci a unguwa yanzu ko gidan mutuwa za a je ka gana cewa ainihin ga abinci ki tsaya a zuba a yara na abinci sai a gaba da yara su zauna kawai an zubo musu abinci suna cin abinci a gidan mutuwa saboda rashin mutunci uwa ba mutunci to ya ɗaya za su mutunci a ko'ina ana cin abinci gyaɗa sai ka zai yara suna cin abinci a gyaɗa a aji su ci gyaɗa za ka shigo a ji wani gyaɗa ya za a yi haka cin gyaɗa ba haram ne ba amma ba a aji ba amma ba ga ya mace akan hanya ba ɗauki gyaɗan ki je gidan ki ba hana ce daga cikin ƙa'ida ko mutum mai cin abinci a kasuwa ba a karɓar magana ko riwaya ba a karɓar riwayar mutumin da ke cin abinci a kasuwa duk karatunsa ana zuwa ne wanda ne yi wani kawo mana wannan labari amma daga cikin ɗabi'un sai na cin abinci a kasuwa ba ina so ne wani tabbatar to yanzu ya za a yi ana faɗi za mu yi shi ke nan kawai ba wani tawili da za mu kawo to in mutum yi yawa idan ba ka da lafiya wannan daban in kana da wasa wannan daban nan ma kai za ka ce wacce da min fara wacce zuwa min abinci wacce imin kaza kuma sannan gobe a ganka a masallaci kana alhamdulillah a ina a jera su ba an ba kai magana sai abinci a kasuwa kuna matasa za ku saba kan kurishin cin abinci a koyi za ka iya shirya ka wuni ba ka ci abinci ba kamar wani nan kuma wani ne ba ka ci abincin ka ka tsara lokacin cin abincin ka za ka tsara ne lokacin cin abinci ka amma ba za ka zama goyi na za ka ci abinci ba ballantana ya mace wani istisar da sakin jiki a yi waɗin nan manzan ana na cewa alhayaku wal imanu kunina jami'a kunya da imani ya kafiya duk mara kunya bai da addini bai da imani ku duk shekarar sabuwa in dai har mutum bai da kunya to bai da imani haka suke haɗe da kunya da imani ko ina jami'a yau mace ne take raba katin aihuwa ta aurenta hatta za ta zubo abinci da ce to bari ta kai wa malaminta abincin abincinta ce bisa anti kai ma da ka je abincin bisa anta mace ne za ta kawo maka su yadda ɗaurin aurenta ta karɓa ka shiga aji da rawar jiki Allah ya mata mana wacce za ta yi aure ɗan goka ta ce ka Allah wada ranka an yi asarar malami ka cutar da ilimin addini me ya haɗa ka da aure kai kana bayarwa aure ku je ku yi abubuwa gida can a gida kuna yi abubuwa amma ba a makaranta ba makaranta abinda muka zo yi daban kuma shi za a yi fa idza rafa ahaduhuma rufi al-akhar in aka dauke da to dai mata aka ce wa mata aya ta ce matan al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbab aka ce wa matan manzon Allah aka ce karewa cewar ainihin fala taqta'na bil qawli kada ku yi kasa da magana kada ku yi laushin magana ainihin fayyata a gare bi kalbihi mara yau kana ji kana kallo za ka ji matarka tana kaskanta murya da makwacinka abinda ba ta yi maka ya bara zaɓi ina kwana lafiya kalau ya aka ji da wannan hali da ake ciki sannufa sai ba haƙuri za a fita to a dawo lafiya ita kuma ji da kokarin ta mai yana dama gida ta haɗa iska ka bar gidan na kwamishi babu ito yanzu sai a yi duka ka dawo da masara ba a san yadda ka samu masaran ba ce to ya za a yi da masara ka shigo da masara haka ka tafi ka kai nika
sai ka kai. Amma wancan kaga ana tarairayarsa, ana cikin hali, ana cikin matsala, ana cikin wane ne, ana wane ne, kuma sai aka ce wala ta kuka haɗa bin kauli, kada ku saki murya ku yi karairaya ga wanda ba muke ne. Ƙarshe sai ya dinga sare ne. Wayakin musulmi nafsahu min at-turhati, musulmi zai ya kare kansa daga wannan karanta wata wafi bi dawami istihdari liqa'illah. Kawo Allah zuciyarka a kullum ka Allah ka tarahu, fa in lam takun tarahu ka dauka Allah ta'ala na ganin ka. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والآل والصحابة الكرام، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا